Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan channel namu masu albarka. Barkamu da kasancewa da ku a wannan lokaci da muke gabatar muku da wasu sabbin tsare-tsare namu wanda muka fidda a wannan kamfanin namu. Muna godiya da jimirin kasancewa da kuma jiye wannan channel namu da kuke yi. A inda muke gabatar muku da gajejjerin fina-finai wanda muke kafo muku da fina-finan ketare da kuma wasu abubuwa na nishadi da al'ajabi wanda ba a cika gani kasafai a fina-finan harshen Hausa ba. Insha Allah ba za mu kasa a gwiwa ba wurin ƙara zagewa da ƙara zage dance domin ganin cewa mun ƙara ƙayatar da ku da kuma ƙara ba ku al'ajabi tare da ƙara wayar muku da kai a kan wasu abubuwa baki wanda ba ku saba ganin su ba a fina-finai masu harshen Hausa. Insha Allah yau ma a cikin kamfanin tare da abokin aikina Mr. Tamaraman Nura Haske Fatagara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallonmu da kuma sauraronmu. Kamar yadda abokin aiki na Darakta Imal ya yi muku bayani, a wannan kamfani namu muna gabatar da ayyuka kamar haka. A kamfaninmu muna gabatar da ayyuka kamar haka irin su shooting film, film editing, visual effect, camera handling, camera tracking, comedy, short drama da sauran abubuwan da suka shafi harkar film. Kuma insha Allah ba tare da bata lokaci ba kamar yadda magoya baya tare da masoya da masu bugiyar mu a kafar sadarwa ta yayin da suke bayyana interest ɗinsu ko kuma suna da buƙatar su shiga cikin wannan shiri da muke yi. Ba tare da bata lokaci ba za mu sakar muku da form ga mai ra'ayi zai duba karakter da yake bukata sai ya tuntube mu a number wayar mu kamar haka domin neman ƙarin bayani. So insha Allah nan ba da jimawa ba za mu gabatar muku da sauran bayanan da za su biyo baya. Masha Allah, to kamar yadda kuka ji a bakin abokin aiki na, insha Allah wannan tantancewa da kuma damar shiga wannan fage ga sabbin fuskoki wanda ke da interest bayan sallah ne za mu fidda wannan form sannan mu bada dama domin ga masu interest na shiga shirin domin zuwa a dama da su. Ubangiji Allah ya ba mu nasara baki ɗaya, Allah ya sa kuma mu sha shagalin bikin babbar sallah lafiya. Mu ma kamfaninmu sun tafi ɗan gajeren hutu na babbar sallah, amma da zarar sallah ta yi baya muna da sabbin shirye-shirye wanda za mu kawo muku kamar yadda aka saba. Masu ƙayatarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da al'ajabu ma baki ɗaya. Mun gode masu kallon mu yau. Ki zana mu kulli kawai zagirar sakata. Ikon Allah. Nasara tutul multi. Ikon Allah. Rahama. Yanzu